Assalamu alaikum masu sauraro da kallonmu. Wannan gidaje ne guda biyu na siyarwa. Suna nan a Dore babba, unguwar Jakada. Ko ne yana da 4 bedroom da falo. Gashi ne da yake, ko ne yana da kitchen guda ɗaya. Nan location din sa ne, gashi nan yadda yake. Suna nan a Dore babba, unguwar Jakada. Gashi ne da location din yake, gashi za mu shiga ɗaya daga ciki. Ga shi ne parking space din sa, wanda ce mota daya. Ga shi ne yadda yake. Can kuma akwai public toilet ban daki na waje. Ga shi ne yadda tsarin gidan yake. A waje kuma akwai daki guda daya. Ga shi ne yadda yake. Shi ne ko ina POV. Don kuma shi ne falon nasa. Ga yadda tsarin falon yake. Ga shi ne yadda yake. Shi ne da tsarin nasa yake ko ina POV. Shi nan akwai daki shi ma guda daya. Shi ne yadda yake shi ma da POV. Nan kuma shi ne kitchen dinsa. Ga yadda tsarin kitchen din nasa yake nan. Shi ma ko ina POV ne. Sanada akwai daki shi ma guda daya. Gashi nan da toilet din sa na zamani za a sa. Nan ma akwai daki shi ma guda daya. Shi ma da toilet din sa shi ma na zamani za a sa. 4 bedroom ne da falo. Suna nan a Dore babba, unguwar Jakada.